akwai wanda ya kawo min invitation na aure rana yake gaya min dalilin da ya sa auren darasin akwai ban sha'awa. Wato shi asali kada yarinyar maye da ya kaɗe ta sai hannunta ya faɗa, ana a wajen gashin masara, sai hannunta ya faɗa sai ya ƙone cikin wutar da ƙarfen nan, sai ya ƙone hannun, kuma gurin da caɓi ta faɗa haka ta ji. sau da ka yi fakin ɗin mota ya fito ya ga halin da yarinyar nan ta shiga, sai ce mata ta shigo mota ya kai ta asibiti, cewa ba ta shiga ba, ga ciwo a jikinta, ta ce ba ta shiga ba. To ina gidan ku kai ta ce a, sai fakin ɗin motar ya nemi a daidaita sau, suka shiga a daidaita sau suka tafi gidansu. ya je ya ce shi ne ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Babu ta ce babu komai, tsotsayi ne, yi tafiyar ka, za mu kai ta asibiti. Babu komai, tsotsayi ne, je ka. Abin ya bashi sha'awa yadda yarinya ta nuna da kuma yadda mahaifiyarta ta nuna. Suna da taku su ma. Suna da taku. Sai haka bayan kwana 2 uku 4 ya je ya duba ta. To ce daga nan ne maganar aure ta fara, gashi an kawo invitation za a ɗora aure. Ya tarbiyar ya gani. In wata ce ai kaga shikenan ta ga mota buge ta kawai a shiga, ina za a tafi a tafi. To kaga wannan sai an nuna ma yara waɗannan